ruwa ka wuce sa'an kwando sai maza su zama kamar indo na dodo ubangidan dodo haka kwakwasira na abadan zaki ina sarki sanusi hamshaki haka sarki cikin dawa zaki sarki hudu baya sarkinmu kwakwasa yanzu kai ake tsoro ciye gari muke zuwa turo ta shi kama mahaukata tsoro baba ka tashi masu barcin nan ya sace dalar mu an gane muka amurka wa kotu dan ki tsaya ka kan sa su rawar banjo ka kan sa su dijalin mushe ido sai mutum wanka kai su langaro ni ba san masa ke magana ga mazan yaki sanatun jani gandu mai waga ina dumbulun marar tsoro ga dodo kwankwasa ga dodo kuma ba da naziru mai waga babu al-mustapha zaki ya abana abba maganin mugu kwankwasa gaida mai gidan danja isa ni danja na gida naka gidan abba duka mafi yawansu sai abba wai na aska fofotu aska fofotu sai abba wai na yan mutum abba kano saboda na san ka sai abba kuma ga daushe a gidan abba ko san waka ma sai abba ko kusa ba kai suke tsoro na abba baban abba balukon kwasiya sai ka gama da yan tawaye na abba baban abba yan maza suna shayin ka balukon kwasiya sai ka gama da yan tawaye daga kan abin da na dosa na kan kirawo Allah na abba baban abba sarkin sarakai kenan buwayi kai ajalla kada dodo na salati gada hadan abu dalla na abba baban abba na abba baban kai ne ubangidan gandu ne balukon kwasiya sai ka gama da yan tawaye assalamu alaikum mutan kana wanda bo na abba baban abba ko san waka yau na shigo kanan da ta dabo ina yo shirin yaki ni da ku mu har gitsa babo na abba baban abba kai da shi da yayi dukan can zaman Kano zai kare na abba baban amma dubo mu ga bayan ka balukon kwasiya sai ka gama da yan tawaye ka san kiɗin kwankwasa dole ne fa sai an taka na abba baban abba ba dubo shirin ka da kyau yan maza suna shakkunka na gaske suke nasara munafuki kai canka na abba baban abba don masu kama maka gashi an buga sun dare na abba baban kai ne ubangidan gandu ne balukon kwasiya sai ka gama da yan tawaye Yoyon bayani na zan yi ne akan mai shara na abba baban abba wanda kai hukuncin da gaskiya ka kaucewa ba da hakkin talakawa ka ba kai shara na abba baban abba wani jihar nan yan ɗauki ɗore sun tsere na abba baban amma dubu muka bayan ka balukon kwasiya sai ka gama da yan tawaye na san waɗansu suna can suna niyar su da ke ni na abba baban abba a jam'iyyar APC jihar Mudu aka sani ba zancen an gulmai kan zabo ku biyo ni na abba baban abba ni gaskiya ita ce na sani ita kun gane na abba baban kai ne ubangidan gandu ne balukon kwasiya sai ka gama da yan tawaye yanzu bayani zani gare ku masu adawa na abba baban abba dan Kano abba ya ci shi aka yi mai karkarwa
Na abba baban abba. Malam tsawaita haka in ka kiya za ka ji suya. Kano muna bayan ka. Kai da ka taba ko za ka bar gari ka bi hanya. Na abba baban abba. Kafin rini shi ke sa fari ya zama kore. Na abba baban abba. Dubo muna bayan ka. Baba kwankwasi ya sai ka gama da yan tawaye. A gaida dan Musa sannu sannu dan Abba. Na abba baban abba. Mahadi mai dogon zamani ba ta baba. Kano muna bayan ka. Kowa ya zauna a gurin ka ba za ci riba. Na abba baban abba. Kai gaskiya ce aikin ka ba ka san zalunci. Na abba baban abba. Baba ka iya ka huta. Baba kwankwasi ya sai ka gama da yan tawaye. Angon salamatu kai yan maza suke ji wa shakka. Na abba baban abba. Halin ka yasa ko ba kuɗi ake maka waka. Kano muna bayan ka. Kowa ka kada to mu a radu sai mun yanka. Na abba baban A can da abba. mun shigo da biyar masu kinka sai sun kare. Na abba baban Baba abba. ka iya ka huta. Baba kwankwasi ya sai ka gama da yan tawaye. Wani na kana ga wata shawara ku fahimta. Na abba baban abba. Ku zo ku kirkiri doka ga o'o sarkin karta. Kano muna bayan ka. Baban aure ne yan uwa ku ƙara fahimta. Na abba baban abba. Wancan bakin na Kano ne na can garin yan zagare. Na abba baban Sai ko Baba kwankwasi ya sai ka gama da yan tawaye. wa'ina matasa na jihar Kanan gani na yi shiru. Na abba baban abba. Na san jama'ar kwankwasa ba su da tsoro zakaru. Ayya. Bayan ka. Yan kwankwasila. Na abba baban abba. Mu zo mu shaida masu baba ne Kano ko yaushe. Na abba baban